lalle Allah ya saka shi a tuku sanka da yake cewa ke da uba kamar nan dariƙa ba kamar tamu ana wurdi kamar namu ba babu kaman ka Tijjani wajen cewa babu kaman ka na sha giya yan uwa maganin rinto lissafi ko a kasuwa wani ma rinto a lissafa shine mafita an ja ka ba kiran dan sa da mu lissafa haka ne yan uwa a lissafi abinda ake kira wai modest estimate wato conservative estimate zaka ce akalla Tijjanawa a Najeriya ba mu gaza mutum miliyan 60 ba a miliyan 60 nan ko baka mana adalci ba dole ka yadda miliyan 40 multazimai ne suna wuridin ba sa bashi jama'a dan Allah mu cire miliyan 20 da ba multazimai wata kila su ma ba wata kila conservatively miliyan 20 multazimai ne ka miliyan 40 kai ka buga wuridin miliyan 40 a rana ɗaya ka gani zaka samu kowanne muna lazumin safi istighfari 100 lazumi yamma istighfari 100 haka ne yana yin 30 in ka buga istighfarin mu na rana ɗaya ka buga sau miliyan 40 zaka samu istighfari miliyan 9,000 da miliyan 220 ba na sati ba na wata ba na rana ba kuma na duniya ba na yan Najeriya ma ba duka ba multaziman yan uwa ka nuna mun gida ɗaya masu kama ɗaya da wuridin su ya hau sama a yau ilai yasadul kalimut tayyibu wal amru sari ba wanda wuridin su yau ya hau sama ya kai wannan adadi ya kai wannan kammiya ashe wa ki da uba kaman nan ana ji yan uwa to kuma salatin annabi kuma in ka hada na lazimi sai da lazimi ma ka samu ko ne na 250 da 62 har da jawhara zaka samu in ka hada zaka samu salatin da bai gaza miliyan 10,000 da miliyan 440 ba a rana ba sati ba wata ba shekara hailala kuma in ka hada 100 zaka samu muna yin miliyan 10,000 har nake cewa yan uwa dan dai shari'a bata yadda ai gonjon hailala a raba har wanda bai yi ba da za a yi gonjonta adadin masu rai yau a duniya miliyan 8,000 ana jina da za ka ɗau hailalan Tijjanawan Najeriya da shari'a ta yadda ai gonjo a raba kowa ya karbi ɗaya dan ya tsira to na yan Najeriya na rana ɗaya in an raba duk mai numfashi a duniya akwai rara na hailalan miliyan 4,000 da an rasa mai karba tsakani da Allah wannan arziki akwai wanda ya kai shi a gida ɗaya ba dole tashin hankali ya mana yawa ba dole a ga fitinu da masifu da jayayya da fitina da ban yadda ba sai an yi ta ba dole ya yawa ba tun da arzikin mu yayi yawa ba shi ne sharadin ba dama ko kai fama da arziki ko kai fama da tsiya da dole arzikin mu yayi yawa ko dole a kawo wannan matsalolin da haka ba duk wanda ce maka ba mu da tsari shine bai san tsari ba